annabi cewa la yanzuru Allahu ilayhi wa la yuzakkihi wa la yukallimuhu wa la yuzakkihi wa lahu adhabun alim. Allah ko kallansa duk wanda yake sa kaya yana girman kai da girman kai ya sa kaya su wuce idan sawu dan isa da fadin rai da kafafa, to wannan an je kiyama ko kallansa Allah bai zai ba, ko magana Allah bai zai masa ba, kuma yana da azaba mai radadi. To amma wancan wanda yayi ba dan girman kai ba, kawai shi kayansa sun wuce mai idan sawo, ha, to shi wannan fafin nari za a sa shi a wuta. To kaga bambancin ukubar kenan. To akwai wanda ba da niyya suke yi ba gaskiya, watakila yanayin kayan ne ko yanayin daura wandan nasa ne ko kuma sabulewa yake yi, wani kuma bai ma sani ba gaskiya, wani kuma sakaci ne kawai. Sayyidina Abubakar yana da kaya, lokacin da aka faɗi wannan hadisin yace ya rasulullah inna izari yastarkhi illa an ata'ahadahu, to ni zani na da nake daurawa yana jan ƙasa ya sauka wani lokacin sai na yi ta daga shi, sai na yi ta jawo shi, in yayi ƙasa sai ya jawo shi. To haka ake so, in wandan ka ya wuce irin sawu in ka gani sai ka ja shi sama, in mai lauje ne ka ƙara mai sama, in mai belt ne ka ƙara mai sama, ko ka nannade shi, in jeans ne ka sa jeans ɗinka, amma ka nade shi kar ka taka shi, taka wando haram ne, ba ɗabi'ar musulmi ba ne. To ashe Abubakar yana yi amma shi yana ɗagewa, sai manzo Allah ya ce anta lasta mimman yaf'aluhu khuyala'a, kai baka cikin masu aikata haka din dan girman kai. Ina fata ana fahimta. Mata su aka ce su sa kayansu su ja ƙasa su yi ƙasa-ƙasa, yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zain wa kana Allahu ghafurar rahima. Amma yanzu sai aka canja, mazan sai suka saukar yayi ƙasa suke takewa, matan kuma suka dage. A gama cina tafiya sangalele sangalele, kana gano kafarta, wata ma ba ma daɗin gani kafar, amma sai an bari saboda jaraba da fitina. To a gyara, ku kyautata suturar ku, kada mutum ya je akan wandansa kawai shiga wuta ko a kan rigarsa, a yi gaye mai kyau amma kada ya wuce idan sawu. Allah gane da wannan. Ya ce mai hukuncin masu rataye hotuna a gida ko a falo ko a daki ko a wani wuri ko a ofis? Bai halatta ba rataye hoto a daki ko a gida, saboda manzon Allah yana faɗa a cikin hadisi innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala surah, duk gidan da yake akwai kare, duk gidan da yake akwai hoto a rataye, mala'ikun rahama ba sa shiga. Dan haka ba sai an ma dogon sharhi ba, kar ka jawo kanka masifar da mala'ikar rahama ya daina shiga ɗakinka. Shi kansa ɗaukan hoton akwai saɓani, wasu sun ce haram ne, la yajuz, akwai wanda sun haramta ɗaukan hoton sun ce bai halatta ba kwata-kwata, akwai wanda suka ce a'a ya halatta. To amma ya halatta yaya za a yi da shi? Suka ce sai dai a ɓoye shi, bai halatta a rataya shi ba, hatta waɗanda suka halatta a ɗauki hoto, malaman da suka halatta a ɗauki hoto su Sheikh Muhammad Misali Al-Usaimin da sauran malamai, wasu ba su halatta kuma a rataya shi, a ilajimaninsa a rataya shi ba, saboda mala'ikar rahama ba zai shiga ɗakinka ba, ba zai shiga gidan ba, da hoto da kare hukuncinsu ɗaya, duk wanda ya rataye hoto kamar ya bar kare ne a gidansa. So ya za a yi in an ɗauka? Sai a ɓoye shi, sai a sa shi ƙarƙashin kujera ko a bar shi a cikin album, in an tashi dubawa sai a duba. Ina fata ana fahimta. Yawwa, wannan shine abin da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Wannan ya ce do Allah mai hukuncin masu neman ilimi ba don Allah ba, ai ba sai na ma bayani ba. To amma ya ce wai shin ilimi ba don Allah ba, har ilimin boko ma ya shiga? A'a, ilimin boko ilimin zamani, dama ana yin sa ne don duniya. Ya halatta mutum ya je zuba karatu sosai don ya samu duniya? Ai ba abin ibada ba ne, ba ƙurba ba ne ba, amma ilimin musulunci ne ana yinsa don a samu aljanna, don a samu rahama, don a faɗakar da mutane. Don haka babin riya baya shiga neman ilimin zamani. Ƙwarai kuwa, ya halatta ka je kai karatu kawai don ka samu kuɗi ko ka samu matsayi ko ka samu wani abu, wannan duk ba laifi ba ne. Amma na addini ana yin sa ne don a samu yardar Allah,
mutum ya karanta ilimin addini din ya samu yardar Allah, amma karatun boko zai iya yin sa shi ma din ya sa niyyar Allah ya bashi yardar sa, yayi dan yayi ibada ya taimaki mutane, in ya samu abin da ya samu yardar Allah zai iya. Amma da mutum ya je ya shiga jami'a,